بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1424 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2023 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 17, kuma muna cikin suratul an'am. A jiya mun tsaya karshen aya ta 116, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 117, haka ne? Inda Ubangiji ta'ala yake cewa wa zaru zahiral ismi wa batina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa zaru zahiral ismi wa batina. إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. زامو تاشي آية تدريد تلاتين دي دي وبنجي تعالى إنا توا وذروا ظاهر الإثم وباطنه. كبر ظاهري واتولي في نظاهري دكم ملي في وندي كينا باطني أجار وانا قولوا لنا إن الذين يكسبون الإثم lalle tabbas waɗanda suke aikata laifi sai yaji zauna bima kanu ya qatarifun za a saka musu da abin da suka kasance suna tsururuta wato suna aikatawa na laifi. Ubangiji ta'ala yana kiran mu da mu bar laifi na zahiri da na batini, karami da babba kowanne ka dale shi. Na zahiri wanda mutane suke gani, na batini wanda kake yi a boye, ai Allah yana ganin ka. Inna Allah kana alaikum raqiba, Ubangiji ta'ala yana ganin ka koda kai a boye. Ittaqillaha haythuma kunta, duk inda kake ka zama mai tsoron Allah, ka ji tsoron manya manyan laifuffuka, domin da su halakar da kai su kai ka wutar jahannama. Ka ji tsoron kanana kananan laifuffuka, saboda idan sun hadu su ma suna zama manya. Abdullahi ibn Abbas yana cewa la saghirata ma'al israr, babu karamin laifi inda zaka ci gaba da yi shi ma ya zama babba. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuka wasna'aka mashin fawqa zahri shawki yahzaru ma yara, kabar laifuffuka kabar dhunubai manya da kanana duka kai kappa kappa a rayuwanka, ka zama mai tafiya akan hanya mai kaya, kana kappa kappa karkata ka kaya. To haka zaka dinga yi a rayuwanka, kana kappa kappa karkasa ba Allah subhanahu wataala. Ya tambayi wai daga cikin magaba ai ce masa menene tsoron Allah, yace ka taba bin hanya mai kaya, yace i. To in kana bin ta zaka yi, yace ina tafiya ina dubawa, idan naga kaya sai ketare ta ko kuma in kauce mata, yace to haka zaka yi a rayuwarka. Duk inda kaga sabon Allah ka ketare shi ko ka kauce masa, amma kar ka daka aikata shi. Duk abin da zaka kuma ka tabbatar wani abu Allah ya halatta shi ka yi shi, in ya haramta shi ka bar shi. Allah ya yarda da shi kafin ka yi, idan Allah bai yarda kada ka yi wannan abu. Gidi su ta'ala suratul a'raf, to inna ma harrama rabbi al-farma minha wa madan wal ithma wal baghy bi ghairi al-haq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Ka gaya musu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta'ala ya haramta alfasha na zahiri da na batini, ko wanda za a yi a sarari ko wanda za a yi a boye, dukkan sabon Allah haramun ne, ba wanda Allah bai haramta ba. Ya haramta zalunci, ya haramta a masa shirka, ya haramta a yi ƙarya a dangantawa Allah subhanahu wata'ala. Kuma dukkan wanda ya yi wannan, to ya sani akwai mummunan sakamako da yake jiransa, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce inna allazina yaksibuna al-ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun, masu aikata laifuffuka da a saka musu ranan alkiyama da abin da suke aikatawa na munanan laifuka.
سواء كاي أزاهري نيكو كاي أبوي إذن كجي القيامة أبنجي تعالى زي كام أكدا ونالي فينكم مكو كنشي واتو عينيه أكانسا سو داكا قرون الله دي شيني كبجي والله تعالى لي في كوني إريني بكسان دا ونيني الله زي بشي دا كيبا إلا لي فين دا كي غنين كمان كرميني سي كيو الله شي بشي دا كي كاكا دا غنان كاسا ومسألة So Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana kan bayan su su tsabtace kansu su zama masu sadaka su ne tanci saba masa in ba haka ba kuma a mummunan sakamakon ranar alkiyama sai Allah ta'ala ya ce wala taqulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq wa inna ash-shayatin la يوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون بنجي تعالى ولا تأكلوا كذا كتي مما لم يذكر اسم الله عليه daga abun da aka yanka ba ambaci sunan Allah ba aka je aka ambaci sunan wani gunki ko wani abu kar ku ci wannan naman wa innahu la fiskun wannan fasikanci ne fita ne daga da'ar Allah subhanahu wataala mushe ne don a bace sunan gunki ko ne abu aka yanka ba Allah ba to karka ci wannan wa inna shayatin haqiqa shaytanu sune kangaran aljani la yuhun ila awliyaihim suna yi wa waliyansu wahayi wato suna yi musu waswasi yujidukum domin su dinga jayayya da ku alamarin addini sai su dinga musu wahayin ƙarya ka ce kaza dan su zo suna jayayya da wa'inda suke riko Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa in ata'tumuhu idan yin har kuka yi musu biyayya innakum la mushrikun lalle kun zama mushrikai kin in kuka yi wa shaytan biyayya ba za su ku zuwa ga wato ainihin shirka ubangiji subhanahu wataala yana cewa kada mu ci abinda aka yanka aka ambaci sunan wani abu daban ba sunan Allah ba hadisi ya tabbata a wajen Abi Dawud Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce masa na kullu mimma qatalna wala na akulu mimma qatal Allah yanzu kana cewa abinda mu muka kashe mu ci abinda Allah ya kashe ba za mu ci ba wato wai ka yanka kai ka kashe da kanka amma in ya mu da kansa kuma Allah ne ya kashe shi wasu ba su gane wannan ba ta ya za a yi in ka kashe zaka ci amma in Allah ne ya kashe ba zaka ci ba kai su ba su yadda wannan ba Abdullahi sai Allah ta'ala ya saukar da wannan ayan wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi kar ku ci abinda ba a ambaci Allah aka yinka ba ma'ana abinda aka ambaci gunki ko ne abu daban aka yinka Abdullahi bin Abbas yace mushrikai sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ma zabaha Allah fala ta'budu wa ma zabahtum antum akaltum abunda Allah ya yanka ba kwa ci amma abunda kuka yanka da kanku kuma kuwa da kanku kuma kuna ci kaga magana duk daya ne kenan wancan magana yahudu su cewa su kai abunda Allah ya kashe ba za a ci ba sai abunda kuka kashe za a ci suka ce to ba za a ci yankan Allah ba amma sai a ci yankan mutum in kai ka yanka yankan mutum ne za a ci in kuma mutuwa yayi yankan Allah ne kuma ba za a ci ba to shine Allah ya saukar da wannan ayan to kaga ai dimuwa ce abinda ya mutu da kansa ai ba a yanka ba Allah ma bai yanka ba ai Allah ya kashe shi ne ya dauke ransa ne kuma in kai ka yanka ma ai ba kai ne ka kashe shi ba Allah ne ya kashe shi kai dai ka yanka ne kawai kai sababin barin sa duniya to amma abinda shi ya sa shari'a ta haramta cin mushe saboda jinin da ke jikinsa idan bai fita ba yana komawa cikin naman da ya zama khabis wato mai cutarwa amma in aka yanka wuyan ni jinin ya zuba gaba daya to ya zama tsaftataccen naman abin da yasa kuma ba za a ci abin da aka ambaci gunki aka yanka ba saboda yanka ibada ne idan an ambaci gunki aka yanka kenan an yi wa gunki ibada da wannan yankan saboda haka ya zama mushi saboda haka ya zama na gunki kenan to Allah ta'ala ba a masa shirka kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin saboda haka da sallana da yankana da abinda nake a rayuwata da bayan mutuwa na dunna Allah ne
saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya lissafa yanka daga cikin ibada. To idan ba Allah ka ambata ba ka ambaci wani abu daban, to wancan ka bautawa da yankan da kai. Saboda haka ubangiji subhanahu wataala ya haramta a ci wannan, ya zama wato ainihin mushe kenan. To sai mu dawo kan matsalan kuma yin bismillah din, wanda mun dan tabo ta shekaran jiya ne ko jiya na manta. Shin yin bismillah wajibi ne ko ba wajibi bane ga musulmi idan yazo yanka dabba? Akwai maganganu guda uku. Magana ta farko, wasu malaman suka ce wajibi ne yin bismillah, shine mazhaban zahiriya, cewa sharadi ne. Idan ka baka yanka dabba baka yi bismillah ba, ko da gangan ko da mantuwa ba za a ci dabban ba, saboda zahirin wannan ayan wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, kar ku ci abinda ba yi bismillah ba lokacin da aka yanka. Sannan da hadisin Bukhari da Muslim wanda yake cewa ma an harad damu wa zukira ismullahi alayhi fakulu, duk abinda ya zudda jini aka ambaci sunan Allah lokacin yankan sa ku ci. Suka ce to mafhumin mukhalafa na hadisin ya nuna cewa idan ba ambaci sunan Allah ba za a ci ba. To da wannan ne wasu malamai suka ce idan mutum ya bar bismillah a yanka dabba ko da gangan ko da mantuwa ba za a ci wannan dabban ba, saboda wa'innan dalilai guda biyu. Wasu malamai kuma suka ce a bambanci tsakanin ganganci da mantuwa, idan da gangane ka bar bismillah suka ce ba za a ci ba, in kuma da mantuwa ne to za a ci. Saboda ai suka ce akwai hadisi inna la wa'an ummati arbani siyanu wa ma sukrihu alai, a wajen ganganci sun kaba dalili da wa'ancan dalilai na wa'ancan mutanen da suka ce dole sai an yi bismillah. To amma kuma in mantuwa kai kuma suka ce Allah ta'ala, manzon sun ce Allah ya dauke wa al'umma ta mantuwa da kuskure da abin da aka tilasta mata, sai suka kafa dalili da wannan hadisi. To wannan hadisin ai yana magana ne akan laifi, duk abin da ka manta ko kai kuskure ka yi shi, wani laifi da ka manta kai kuskure ko kai, Allah subhanahu wataala ya dauke maka laifin. Amma idan wani abu ne ibada sai ka manta ba kai ba, sai ka zo da shi yanzu ma ba kai sallar ba, dole ka karamata azai sai ka manta ba kai raka ba, sai ka wata lokaci bai tso ban yayi tso kuma sai ka canja sallah, kamanta ba kai fatiha ba, ba za a dauke maka ba, saboda haka wannan raka'an ba ta yi ba, dole sai ka kawo wata raka'a din. To kaga kenan idan abu na wajibi ne aka ce ka manta shi to sai ka rama shi, amma yin abu na sabon Allah ne ka manta kai sai a ce ka wannan kam an yafe maka, an dauke maka wato ainihin laifi. To wannan sun kafa wannan hadisin, amma cikin kafa dai da shi akwai nazar, ma'ana akwai abun tunani, domin wannan hadisi yana magana abun da ya shafi wato laifuka, ba abun da ya shafi abubuwan da ya zama wajibi ka yi shi ba. Wajibi ka, in ka bar shi ko da mantuwa ne sai ka rama shi, ko da mantuwa ka manta cewa yau Ramadan ne sai kai ta cin abinci sai ka kariya, amma ka manta azumi kake yi sai ka ci abinci sai ka ba ka biya ba, amma kai baka san ma Ramadan ya kama ba, kana da harkokinka kawai, ba wannan kaga ba ka manta kana azumi ba, ka manta ma cewa ba Ramadan bane, ka bar azumi kenan gaba dayansa da mantuwa, ba wai ka ci da mantuwa to sai ka biya. Haka nan salan azhar har magariba tukun katina ma sai baka yi azhar ba, sai mu ce bismillah ka zo ka rama ta tunda wajibi. Magana ta uku shine yin bismillah mustahabbi ne, ba wajibi bane. Idan ka bar bismillah ko da gangan ko da mantuwa za a ci yankanka, babu matsala. Wannan kaulin shi muka karin jayar shine mazhaban Shafi'iyya da riwaya daga Imam Malik da kuma riwaya daga Imam Ahmad, cewa bismillah ba wajibi bane, an so ne a wajen yanka ayi bismillah. Idan ka batta ko da gangan ma za a ci ballantana da mantuwa. Menene hujjan su? Hadisin Bukhari, hadisin Aisha radiyallahu anha tace wasu mutane sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tambaye suka ce akwai mutane da suke zuwa mana da nama, mu ba mu sani ba, sun ambaci Allah sun yi bismillah suka yanka ko ba su yi ba, ba mu sani ba, amma dai mutane sababbin musulunta ne. Manzon Allah sama yace sammu antum waqulu, ku yi bismillah ko ku ci nama ne fa aka kawo, kaga riga an yanka, yanzu wannan bismillah kan na menene ne?
na tinnama ne to wannan hadisin hadisi ne da Bukhari ya rawaito yana nuna cewa yin bismillah ba wajibi bane don inda ba inda wajibi ne sai a ce a to kar ku ci domin ya zama shubha kenan sai a ce kar ku ci da amma ya ribuka ila ma la ya ribuka to amma tunda aka ce su ci ya nuna bismillah ba wajibi bane to sai kuma ya rage menene amsar waccar ayan wannan ayan da muka karanta yanzu wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisk kar ku ci abunda aka ambaci aba ambaci sunan Allah akan sa ba fasikanci ne amsar shine ana maganan yankan jahiliya ne kar ku ci abunda ba ambaci sunan Allah ba aka ambaci sunan gunki ko Jesus ko wani abu daban amma an yi shiru ba ambaci komai ba za a ci saboda Ubangiji ta'ala ya ce wa innahu la fiskun fasikanci ne idan ka koma kuma a can wato ainihin wata aya a cikin suratul a cikin wannan sura din ne dai inda Allah ta'ala yake cewa qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri Allah bi Allah ta'ala yace abubuwan da aka haramta shine an haramta cin mushe an haramta shan jini an haramta cin naman alade domin kazanta ne sai ce au fiskan an haramta kuma yankan fati ko ila ila biyo da kaya aka ambaci wani abu daban ba Allah baka yi to kaga fiskan fasikacin nan Allah ta'ala bayyana shi a wannan ayan shine wanda ambaci sunan gunki aka yanka to shi ma wannan an ce innahu la fisku saboda haka kaga kenan wanda aka ambaci wani abu ba nan aka yanka shi ne wani fasikan amma idan musulmi yanka ko bai yi da ba ce amma yi bismillah kuma shi so wannan musulmi kamar yanda ya fita alqibla haka aka fi so amma ko bai fiskantar da ta alqibla ba idan yanka in ya yanka za a ci sai Allah ta'ala ce wa inna shayatina la yuqina shaytanu suna yi wato abokanin su daga cikin mutane liu jadilukum don su yi jayayya da ku al'amuran addini wato suna yi wa jama'a su ba shi da yanka kai maka wannan to ka bauta ne akwai masu bauta wa shaydanu sai su saka ka musu ibada to da ga labari labari kala kala to saboda haka su suke ba su ko su so shi idan ana tattauna da su sai su ce ku ce kaza kaza to haka nan da aka zo akan bana ci mushi mushi haramun ne suka ce a halal ne to sai shaydan ya lakana hujjan ita ne ta kullu an tula ta kullu na mimma qatala Allah abin da kuka shi Allah ba ku ce ba za ku Allah in Allah ya yanka ba za ku ci ba amma in kuma za ku ci ka shi dan ne musu wannan kaga wannan shine wahayin shaydan kenan ba gaskiya bane Allah ta'ala shine shar'an da sai an yanka kafin a yi da idan ba ka ba haramun ne a ji kuma ko kai ka yanka Allah ne kashe ba kai kake ba Allah bai cire ran ba sai dai dabban ta tashi ta kama tafiya wani mutum Abdullahi ibn Abbas yace masa ya ibn Abbas za'ama Abu Ishaq annahu uhli yace ya Abdullahi dan Abu Ishaq yana Mukhtar wanda ya da'awan annabta yari ba an masa wahayi jiya da dare Abdullahi ibn Abbas yace sadaqa yayi gaskiya wannan mutum sai hankalin sai ya tashi sai yace to ai wahayi kala biyu ne akwai wahayin Allah akwai wahayin wahayin da aka masa wahayin shaydanu ne waswasin shaydan ke to sai karanto wannan ayin da shaydina la yuhuna ila awliyaihim li yujadilu shaydanu su ajani kangararu suna yin wahayi wa yin abokanin su tin kai do dai yasa za ga mutun yana kan barna amma ka je yana barin hujjoji na hankali yayi tabari yayi tabarin hujjoji shaydan ne yake masa wahayin su amma hujjojin rusassu ne ba yau in ka kawo hujjojin shari'a kawai shikenan sai ya rusa wa'annan hujjojin gaba daya amma wanda bai san shari'a ba wannan abu sai doba shi in ka ji yanda yake bayani yake bayani kawai haka shikenan sai ka fi kawai shaydan yana masa wahayi shine Allah ta'ala ya ce idan kun bi su haka hakika za ku ce mushu
haka idan kuka gabatar da amari akan al'amarin Allah ga abin Allah ga abin da shari'a ce lokaci ne nasu ne su shidanu na Allah ta'ala ba daidai bane ba shi ne nan kun zo shirkan zaman masu bautawa wato ne shi kan idan ka bi magana malami ga abin Allah malami ko yace maka kaza malami yace a haram kai da haram ko yace malami Allah ya malami ko yace a halal ne to kai wa Allah ta'ala ka rike wannan malami shine ubangiji ka kamar yanda Allah ta'ala yace ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum min dunillah yahudi sun rike malaman na sa sun rike malami baliyan su a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba suratul tauba to adib bin hatim ai shi ya musulun ta ne sai ce lasna na'buduhum sai ya rasa babu tamu shi ya dauka dan zo ana su sujjada shine bauta wato ba ba ma bauta malame sai manzo sai Allah ta muku haramun ku yadda halalun ne sai eh ona kan ana yi ba sa haramta muku halal ba sa muku haramun ku yadda halal ne ba sa haramta muku halal ku yadda haramun ne su ce mun yadda da wannan kam sai yace fatilka ibadatuhum ta wannan shi bauta mutum duk mutumin da ta maka halal kai da halal ne ko ya halata maka haramun kai da haramun ne shikin ai ka zama abun nan kenan ka zama ka bauta masa kenan saboda halal da haram duk Allah ne yake yin su shi yake halatawa shi yake haramtawa to idan ka kawo idan ka bi na wani sabani na Allah kai yadda zuciyanka to kai rida amma da mutum zai zo ya aika abinda Allah ya haramta Allah ce yayi abinda Allah ya haram sai ka aikata shi to kana nan a musulmin ka amma ka saba wa Allah ta'ala amma in kace halal ne ka halalta shi kuma to kai ri koda baka aikata shi ba wanda ita ne kaida to idan ka shine mai halalta maka da haramta maka ba Allah to ka dauke shi ne abun bautan ka so shi sa nan yace idan har kai musu biyayya a wajen halatawa da haramtawa to lalle kun kasance wa ainihin mushrikai sai Allah ta'ala ya ce man kana maytan fa ahlahu wa ja'alnahu yamshi bin nas kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bi'arijin أولئك زين للكافرين ما كانوا يعملون بنجي على جواب كان ميتا ينزوان دي كسان تي مجتي لسبب كافري دندو كافري مجتيني فأحيناه مكرايا شيدا حسكي نشريا يزوما مسلمين rayu wajen masa haske shine imani tafiya da wannan hasken imani fi nasi a cikin mutane masu zama daidai kamar masluhu fi da misalin sa yake cin duhu bai san ma inda yake tafiya ba ba haske tare da shi shine kafuri laysa bi khairin kuma ba zai fita daga wannan ma'ana da mutum ya ba za su ba yana cikin na imani kaiye ne kafuri kuma macece ne kuma yana cikin tukai na kafurci ba su zama daidai ba kazalika zuyina lil kafirina ma kana amal ubangiji ta'ala ya ce haka nan aka kawata wa kafurai abinda suka kasance suna aikatawa na kafurci da sabon Allah sai suke cewa daidai ne abin da suke yi anan ubangiji ta'ala yana nuna mana matsayin musulmi cewa a raye yake kuma mai haske ne irin haske na imani saboda haka bani duhu a tare shi yana tafiya akan hanya wanda take miƙe kiyama shi ko ka kuri da shi da macece dudde ne dai ma macece a dai dona ko ka bani wal alimuna kuma to fa to jahili ma macece na kuma kafuri saboda haka da shi wanda da mutu dudde ne don bai da amfani a wajen Allah subhanahu wataala zama dai
kuma yana tafiya a cikin duhu babu haske zai zama daidai da wanda Allah ta'ala ba hasken imani ya raya zuciyarsa da imani ba za su taba zama wato ainihin daidai ba saboda Allah ya baka haske na imani ka dinga tafiya da shi hanya za ka gane gaskiya wannan abu gaskiya ne ba misali yanzu kaman kana daki aka kota duhu idan ka samu toshi ne kan kani wannan kaza ne wannan gada wannan abu ne wannan marke an ba haske baraka to ka furi a cikin duhu ya tafiya mun me shine wani kaza a haske ba yi zuwa ga kafi ba yi da mafita ma kwata amma yana fiya a kan surat al-amri balanta da iman kuma da iri ga imani ga fati kike nan baka dun kai ko ko ne baka baka da wani Allah to amma ba imani ba ilimi kaga sun mu ko kuma sun na kamin amma baka da wani addinin ka wallahi har yanzu zai ka abubuwa da ka za ya baka zai kama kama ka dauka cewa ne ka je kai sunanci da sai ka ka saurayi malamai ka samu wayewa na addini ta mai da imamu ya rubuta shi cikin sunna hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha khalaqa khalqahu fi zulmatin taqa minuri faman asabahu min dhalika an-nuri man akhta'a falla Allah ta'ala ya halici halitan sa cikin duhu cikin duhu aka halici halitan daga ba sai Allah ta'ala ya fi haske aka halita to duk wannan hasken ya same shi sai ka gari wannan hasken ya kuskure mai fasata saboda ina zaka ji Allah ta muna masu fasken to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan hasken imani shine haske wanda yake na shari'a in baka samu hasken imani ba to kana cikin duhu a cikin surah baqara ubangiji ta lati ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijun min nur alladina kafaru yahum at-taghut yukhrijun min nur ladumat ulai ashabun nar fiha khalidun Allah ta'ala ce Allah shi mutun al'amuran mu ne kine wani kine bintan al'amuran su yana fitta da su daga dufai zuwa ga hasi su bar duhu su koma hasi daga duhu mai shirka hasi shi ne shira suna shi to Allah ta'ala yana da su da imani da hasi sai kan da su ka Allah ta'ala su kuma waliyan su ne tsawon gudu ba kuma ka kenan abubuwan da ake bautawa ba kuma kullum ma ubida min dunillah duk abin da aka bautawa ba Allah ba to su ne da gutun su to tsawon gutun kuma suna fitta su daga haske ne zuwa ga duhu ga hanyar nan da za su bi su yi imani su kauda su su kai su zuwa duhu ta yanda ba za su yi ba ba za su yi imani ba ta yanda ba za su gane shari'a ba Allah ya ce wannan sune kuma ta tarabin abada duk wanda bai ta daga cikin duhun kafirci ba zai shiga wata ko babu ranar fitansa a cikin suratul mulki ubangiji ta sai afaman yamshi mukibban ala wajhi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim ko ala siratin mustaqim Allah ta'ala ya ce yanzu wanda yake tafiya fiskansa kafafuwansa na sama fiskansa na kasa yana tafiya a haka yanzu shi yafi zama akan shi ko kuma wanda yake tafiya akan daidai shi bai sunkuyar da kansa ba yana tafiya santa ba a kirki ba yana tafiya daidai wane ne yafi zama akan shi ko shakka babu bai tafiya wato misali kawai mutum ne akan hanya mutane guda biyu shi ɗayan yana tafiya santa yana hangu gabansa ɗayan kuma ya kiba kansa haka yana tafiya za wane zai wane zai waye ne zai kaucewa abubuwan hadari waye dai zama yana hanya da dai tafiya wanda ya daga sai yana tafiya kallon sikin hanya shi yanzu idan ya ga dutse zai kauce in ya ga kauce in ya ga mota zai kauce in ya ga wani wata bishiya zai kauce mata to amma wanda ya sun kuyar
da kansa yana tafiya fa kan yankara zai ja karo da mota ko bishiya ko dutse ka kwata to shine misalin kafuri kullum a cikin matai shi da yake bai sani ba musulmi yana nan akan wato ainihin shari'a Allah ta'ala haka nan aka kawata wa kafure ayyukansu kawata musu abinda suka tana aikatawa sai suke ganin sa mai kyau wato daga cikin ukuban da Allah ta'ala yake yi mutum shine ka zama kana sabawa Allah kuma ni kake daidai kake suka kai kafirci sunan suna gani an daidai suke sabon Allah da suke suna gani akan daidai suke wannan ita ce wato shi zaka tuba barin zaka tuba to mutumin da yake zina ya san laifi yake ya san Allah zai kama shi da laifin sa an fitan mata masa tuba akan wanda shi gani yake ma ba kuskure ne yanci ne kawai kana da yancin ka ne kawai fahde ne kawai haramun amma ya wannan ba wani abu ne to wannan yake ba kaga ba ran da zai tuba saboda haka duk wanda ya san abun da yake na sabon mummun abu to an fitan mata masa tuba wanda kuma sabon Allah ya ma gani yake daidai ne to wannan ba ta mata masa shirin kusa misalin sa kamar dan bid'a ne mi bid'a in sabon Allah yake manzo ya yi bid'atun dalala ko dalala fina ko bid'a ka ne ko ce batta wuta za ta kai ka to sai wani kuma gashi yana bid'a amma na lada yake nema in biya nasa kina ganin ma ita ce hanya tafiya ina kawai don Allah yaushe zai tuba amma wanda yake bid'a ya san cewa bid'a yake yi in ka zo ka ce wane ka ji tsoron Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bid'a wata ne kuma ko bid'a wata za ta ka ka ji tsoron Allah kake bid'a nan ma sai ya tsore ya bari amma me yi kuma yana gani lada yake samu in ka ce masa ka ji tsoron Allah bid'a za ta ka sai ce shi ba bid'a yake ba shi lada ma zai samu wannan tafiya a jina to shi yasa ya zo a asar ina ji na Abdullah bin Abbas suna yana sahibo bid'a la ya tuba dan bid'a ba ya tuba ana yin bid'a ya tuba saboda take kin yake daidai ne da ma yake samu ya zai ya tuba to asiran da ya gane cewa kusure yake lokacin kuma sai ya tuba sai ba sa tuba sun na tuba amma tuban su yana wa tuban masu sabawa Allah ya bi suke akan tuban su bidoyi shi ma bidon sabon ne amma da me yin ta yana gani lada ma yake samu to shi yasa yana da a ce wato ainihin ya tuba sai ubangiji ta ya ce kazalika ja'alna fi kulli qaryati wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuriha wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yash'urun ubangiji ta ya ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryati haka nan muka sanya a kowace alƙarya a kabira mujrimiha manya-manyan mujruman alƙaryan muka sanya su su ne manya su ne masu saba wa ubangiji su ba wa ta'ala su ne masu wato ƙaryata manzannin Allah liyaru fiha wanda a ƙarshe suke makirci a cikin alƙaryan suna kananan su bi manzannin Allah suna hana kanani iman Allah ta ce wa ma yakuruna illa bi anfusihim ba ku ce wa ma kirji ba fa kansu wallahi da masiman za ta koma musu ne wa ma yash'urun sai dai ba su sani su sun dauka abin kirki amma kuma wanda suke din masifa ne kuma za ta koma kansu wato a kowane manzo da aka aiko sai a samu manyan manyan kawayen gari su ne ba su yi imani da shi ba sai a samu kanana ne suke imani manzo sai da yazo makka akwai su Abuja halai su Al-Walid ibn Mughira wayannan duk ba su yi imani ba kawai su ba su yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su suka fi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsala sune akabiru mujrimi hadin kenan manya manyan mujruman wato ainihin gari to haka nan duk wani gari da aka aika manzo to sai a samu kuma akwai manya manyan mujruman garin su suke kawo cikas a da'awan wannan annabi sune suke kawo matsala amma matasa kan sai kaga suna ta amsa kira kawai matasa suna ta amsa kira amma su kuma ina to ko a yanzu inda zaka zo ka kama wa'azi kana wa'azi kana jan aya kana fassara hadisin manzo Allah sai ka samu matasan su za su fi fahimtan ka
za su amsa kiranka me yasa saboda kwakwalwan su bata fara samun matsala ba amma idan mutum shekaru yayi yawa ya girma akan barna har yayi kuka akan barna to kauda shi akan wannan barnan tashin hankali ne saboda ya riga ya girma akan ta kuma a lokacin kwakwalwan sa memory ya dan fara da baya to ya zai fahimta man shabba ala shay'in shabba alai wanda ya taso ka abu zai fura to shan manya manya tun zamanin manzo Allah sama ba su yi imani ba domin ba Abubakar ne fara imani to a shekaru sa ba su kai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 38 manzo Allah ya shekara nawa 40 shekara kana wanda kai yo amma da tawaye ya shekara din ina yan shekara 65 ina yan 40 ina yan 80 ko duriyar su baka ji ba sai kadan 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 aka samu su kai kaman baban Abubakar ya musulunta shine Usman ya musulunta shi to ana samun irin wannan amma ba su da yawa saboda haka shi yasa manyan da kake gogoro sune suke cutawan Allah haka Allah ta'ala yake tsara su ma yake cewa kira amsa addu'an annabi Allah amma ba kace kuma nasara za ta zama annaba su ne da za su samu matsala din mai koma wai ta mai da ne mai wani gida wa ko suke da wani shugabanci ne ahlu taraf suke da shugabanci masu alfahari masu cewa wa abinna nasaru amwalan wa auladan wa ma nanu bi mu'azzabin mu muka fi yawan yaya mu muka fi yawan duka ai wannan Allah yana son mu kenan tunda ya fifita mu akan musulmi mu ne muke da dukiya da yawa mu muke da yaya da yawa to in ai wasu yan gata ne saboda haka suna alfahari wannan sai su dinga yawa a addini da kasa ba za su yadda da abinda annabawan Allah zo da shi a cikin suratu saba ubangiji ta'ala ya ce wa ma alna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bi kafirun ba mu aiko wani manzo ba cikin wata alƙarya mai gargadi face manyan manyan gari masu din da masu din sai ka ji suna ba mun kafu cewa wani aka kula shi nan ba manyan ne ba kanan kuma suna nan suna ta sauraro ko da su gane inda take su kai kuma su ne mai annabawa haka nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin suratul zukhruf yace wa kadhin kadika fi min nadirin illa kan tutrafuha inna wajadna abana ala ummati wa inna ala ahim muqtadun nan bai ko wasu manzanni ba kafin ka a cikin alƙiya face manya manyan gari masu kudin masu mulkin garin sai sun kaji suna cewa mu ga iyayen mu akan wani addini kuma za mu yi iyayen mu wai hanyar yansu da su bi ba su bi hanyar manzon Allah ba wannan ya yi mai duk manzon da kai ko to sai ka dinga suna cewa su da addini ya yi da kani ba su bi da wani ba shine abin da ya bada da su Allah ta'ala ya musu radi yace awalau kan abahum la yaqilun wala yatadun yanzu ya kun da ku bi ko iyayen na ku ba su da hankali ba sa kan shi ya za ku bi su kaga yanzu idan ka zo ka samu iyayen akan sun ji sai ka bi su wannan kaga dai iyayen kan sunna sai ka bi su daidai ne ka same su akan salah mutanen kiri ne ba ruwan kai koyi da su ka bi su wannan daidai ne amma ka same su akan ce ka bi su ranar lahira da su hana a shigar da kai wutan ka so akan bidiyoyi ka bi su kana da hujja wajen Allah ta'ala su ba gane ne hujja zaka ga wa Allah ta'ala ka same su akan fasanci da san Allah sai kai zaka bi kai koyi da iyayenka to in kai haka me kai saboda haka in iyayen mutanen kirki ne kai koyi da su in ba mutanen kirki bane ka su wa za su mutanen kirki in su kirki amma ka ce kawai kai inna wajadna abana abinda iyayenka suke akan sa kawai shi kawai zaka bi ko me ke ko ne wannan kana koyi da kafirin duniya kenan ko gurmai ala to wannan sune manyan mutane masu makirci wa annabawan Allah kenan to sannan me makircin da suke yi shine su dinga umarni ai kafirci a kafircewa Allah
akafur cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ce a rike guma ka su zama abubuwan bauta a bar bukar abota Allah abota gunki a sanya masa kishiya ko a hada bautan Allah da bautan wani idan an shiga tsanani abautawa Allah in an samu wadata kuma abautawa wani abu daban wannan shine makircin da suke suna bin mabiyan su suna fada musu suna lallabin su suna kiran su a sirrance don makirci galibi a sirrance ake yin sa shine makirci din kenan manzonin Allah suna ginawa su kuma suna me suna rusawa manzala sai suma yana wa'azi in yi wa'azi wa'azi akwai abulla babban sa sai ya zaga sai ya ce to yana da tabin kai ne fa kun san dan mu ne yana da tabin kai ne kar ku yadda da wa'azin sa kaga wannan shine makircin kenan yana ran alhazai lokacin ana zuwa aikin haji yayi musu wa'azi ya tare su don su yi imani in ya gama wa'azin sa ya dan juya shi kuma sai ya zo ya ce to dan mu ne wannan ya dan ya samu tabin kai ne kar ku yadda da abin da yake faɗa shikenan sai ya rusa abin da ya faɗa to kaga wannan shine makirci kenan to ubangiji subhanahu wataala yace duk wannan makircin da suke masifan zata koma kansu a cikin suratu saba وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكروا الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا الله تعالى يتي وأنت أكوين دسكي ما سرونين ما بيان كنان سوك أنانا كافرين دا سوك ومن يمن يان كافرين رانا القيامة أوتا دا سوكي دري درانا كنا منا ما كيرتي كنا غيا منا تيوا mu kafircewa Allah ta'ala mu yi masa kiyo dare da rana to yanzu ku karba mana wani bangare na azaba mana to wannan shine makircin kenan duk mutumin da yake binka yana dora ka akan bata to yana maka makirci kenan duk mutumin da yake dora ka akan sabon Allah to makirci yake maka duk mutumin da yake dora ka akan bidiyoyi to makiri ne makirci yake maka saboda haka yana so ya bar da kai ne riba ka da hanyar Allah a cikin suratu nuh mutanen annabi nu ubangiji ta lace wa makaru makaran kubara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa yauqa wa nathra wa qad faqad adallu kaseera wa la tazidu zalimina illa dalala Allah ta'ala yace sun yi makirci makirci mai girma kafurai manyan kenan fa wa makaru makaran kubara sun yi makirci makirci mai girma kubara ma'anarsa kabiran makirci mai girma domin me suna cewa kar ku bar abubuwan bautan nan naku kar ku bar waddu da suwa'u da yagusu da yauqu da nasaru kar ku bauta ku ci gaba da bauta musu kar ku bari ba abinda suke karawa sai bata saboda haka ubangiji ta'ala ya bayyana mana anan ya makircin yake makirci shine ka tsora mutum akan bata a boye ka dinga binsa a gidansa ka dinga dauko shi kana yaudaransa domin ka zo ka dora shi akan bata to wannan ka masa makirci kenan to duk masu irin wannan su sani ranar alkiyama za su dandani mummunan sakamako na makircin nasu ubangiji ta'ala ba zai dale su ba zai ninka musu laifi da laifinsu da kuma laifin wa'ancan mutanen da suka batar ko kuma ku tankwacin laifin mutanen da suka batar amma su ma wa'ancan din ba za a dauke musu nasu laifin ba ubangiji ta'ala a cikin suratul ankabut yace wala yahmilunna athqalakum wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim lalle za su dauki zunuban su su masu batar da mutane da kuma wasu nauyi na zunubi tare da zunuban su din saboda haka za a idan wanda ya aikata wannan aikin za a rubuta masa zunubi dubu to kai in aka baka naka dubun aka baya wancan dubu to za a karo dubu ɗaya kuma a tsora maka kai zunubi dubu biyu za ka dauka saboda akwai laifin batarwa manzon sama ya ce man sanna sunnatan sayyatan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati min ghairi an yanqusa min awzarihi shay'a duk wanda ya sannanta mummunan sunna ya dora mutane akan bata to yana da laifin dora mutane da akan batan sannan kuma za a ɗebi kwatankwacin laifin wa'inda suka batan a sake tsora masa ba tare da a rage wa wa'incan laifi ba saboda haka laifuffuka kenan za su zo su maka wato ainihin katutu zunubai su yi maka yawa a ƙarshe wutar da za a saka mata zama tana can ƙarƙashin ƙasa duk mai bada jama'a ya sani yana kan wannan
shesa babu wanda yake cikin hadari kamar mai kiran mutane zuwa gabata idan ka bar da mutum 100 to gurgudun alhakin mutum 100 nan sai an zo an jibba maka idan aka jefa ku a wutar jahannama in su a tsakiya tsakiya suke to kai kana karkashin wutar jahannama ne saboda kai ne kai sababin wato ainihin batan su akasin wannan kuma in ka dora mutane akan shari'a kuma to duk duniya ba wanda ya kai kalada saboda duk wanda ya aiki da wannan shari'a din ya aikata wannan alkhairin da kace ayi za a bashi lada kuma za a baka lada kutunkucin ladan da za a bashi shine ma'anar man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati min ghairi an yanqusa min awzarihi shay'a duk wanda ya yi sunnanta sunna mai kyau ma'ana ya nuna mutane su aikata aikin alkhairi za a bashi lada da ladan kutunkucin inda suka aikata wannan aikin ba tare da an tauye musu ladan ba saboda ka addalu ala alkhairi ka fa'ilihi duk mai nuna mutane alkhairi kamar mai aikatawa ne manzo Allah sai kuma ya ga sayyidina Ali da ya tura shi zuwa ga Yaman yace la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umrin na'am Allah ta'ala ya shiryar da mutum daya da sawabinka ya fi a baka jajayen raƙuma a lokacin babu raƙuma masu tsada ko dabbobi masu tsada kamar jajayen raƙuma ya fi a baka garken jiragen sama cike da airport mutum daya shiru saboda sawabinka saboda lada da daraja da zaka samu a lahira sai Allah ya sani saboda kai in ka dora mutane kan alkhairi ladanka zai yawaita in ka dora su akan sharri nan kuma sharrinka zai yawaita saboda haka aji tsoron Allah a daina dora mutane akan bata akwai malamin da sun sani wallahi sun sani akan bata suke amma suna dora mutane akan bata me yasa saboda alheri ko dan abun duniya da suke samu a wannan hanya ka riga ka tara jama'a kana shugabantan su suna dan kawo maka dan 500 1000 2000 buhun shinkafa taliya suna kai ka maka ma wasu shikenan ba za ka yadda ka ce wani abin da kake akan sa bata bane suna yi maka ladabi suna girmama ka kai ne shugaban su sai abin da kace to ko ka gano gaskiyan karshen ta ba za ka iya gaya musu ba wannan shine abin da malaman yahudawa suka yi suka saida addinin su suka karbi duniya idan mutum ya riga yi wannan dulmiyan wallahi da yawan su ba su gane gaskiya sun sani sun zuciya ne kawai sun san akan barna suke to amma yanzu idan suka zo suka ce jama'a abin da muka yi shekara da shekaru muna dora ku akan sannan a sai kuskure ne barna ne ba daidai ba ne ku tuba ku koma zuwa ga Allah sun sani mutane da su dare su basu dan alfurma dan abun duniya da suke samu da su daina samu to wannan shine kawai matsalan irin addu'o'in da ake kawo musu ana basu kuɗi za a daina zuwa ana kawo musu to shi yasa mutum bai zai daina ba amma gaskiya kan ta tsaya ai ai gaskiya kan kwaya ɗe ne wa'azin da ahlus sunna suke ya isa mutum ya gane gaskiya in mai neman shari'a ne sai dai yaki gaskiyan da gangan amma ba wai wato ainihin bai gane ta ba shi yasa kaga wa'inda kuma su ba sa samun irin wa'innan fa'idodin sai kaga suna ganewa suna fita sai kaga suna ganewa suna fita su mabiyan amma asalin wanda ake bin yana da wuya yau wani shehi ne ka taba gani ya ce jama'a na tuba daga bid'a yanzu na dawo ahlus sunna ka gaya mini waye ne sai dai kanana kananan sai wuya a ce da dan bid'a ne rikikke yana da jama'a karkashin sa yazo ya ce na tuba na bar bid'a yanzu na zama ahlus sunna zai hade da ahlus sunna ba za ka zaina da wuya ka samu wannan amma waɗanda dama mabiya ne su suna ganewa sai su gane a sai da bautar da su kawai ake yi ruhi su kawai ake yi su kawai ake yi sai ga sun gane sun dawo kan kwatanin hanya madaidaiciya Ubangiji ta Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun wa idza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatah sayusibu alladhina ajramu saghar عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون Ubangiji ta Allah ya ce wa idza ja'atuhum ayatun idan aya ta zo musu daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala qalu sai su ce lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rasulullah ba za mu yi imani da wannan ayar ba
har sai an kawo mana irin abin da aka kawo wa manzonin Allah wai su ma sai a musu wahayi ba za su yi imani ba su ma mala'ikan yazo ya musu wahayi irin yanda aka yi wa annabawa sannan su yi imani kenan ba za su yi imani ba sai sun zama manzonin Allah kenan gaba daya wannan zai yi kaga kangarewa ne kawai Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu sai Allah ta'ala ya musu raddi yace Allah shine ya san inda yake aje manzoncin sa shi ya san waye fi cancanta ya zama manzo sai Allah ya bashi manzo ya zama manzon Allah ya zama annabin Allah amma ba ko ne guragurbi ake dauka ba annabta ba biziji ba sai sibul ladina ajramu lalle wadanda suka zama mujrumai suke sabon Allah sayusibu wa sayusibu alladhina ajramu saghara lalle kaskance inda Allah daga wurin Allah azabun shadidun da azaba mai tsanani sayusibu alladhina ajramu lalle mu'min suka yi mujrimanci wanda suka saba wa Allah suka kai kafirci suka shirka su ne mujrimai wato idan ku imani ku mujrimai to ku ja akwai kaskanci da zai same ku daga wajen ubangiji sai wala sannan akwai azaba mai tsanani bi makanu yamkurun abin da suka kasance suna makirci da shi wato dun me makirci makirci yana komawa kansa Allah ta'ala ce wala yaqul makru sayyi'u illa bi ali mumunan makirci yana komawa kansa ne shi yasa babu shi yake cewa in za ka gina rami mugunta ka gina me dan karami saboda kai aka fada saboda kaga in ka fada baraka kai baba amma ina mai zurfi ka zo ka fada shikenan za ka kai ka halaka a cikin sa wani makirci ne to duk ma makircin sa yana koma kansa ko Allah bai kama a lokaci ba to ba za ka kama Allah ya zo masa shine ubangiji ta'ala yake ba mai wannan kangararun don aya ta zo musu daga wajen ubangiji ta'ala sai su ce su ba su imani ba su ma sai musu wahayi sai mala'iku sun zo sun musu wahayi tukunna kamar yadda ake manzonin Allah wahayi sannan su imani a cikin suratul furqan ubangiji ta'ala ce wa qala alladhina yaduna liqa'ana laula unzila alaina malaikatu aw nara rabbana la tasabbu fi anfusihim wa ataw utukabira Allah ta'ala yace wadanda ba sa kaunar haduwa da mu su ne kafurai to ina ma a sauran mana da mala'iku ku kuma su su wahayi mu zama annabawa ai sai mu yi ko ba ubangi mu yi wai annabin sai ya so musu da mala'ika ya musu wahayi kuma ya bayyanar musu da Allah ta'ala su ga shi kiri kafin su imani ka san ba ta'annutin da yi wannan a duniya Allah ta'ala shi sun yi girman kai akan kawunan su sun nuna gawa sun nuna girman kai wanda yake babba to Allah bai zai musu nan ba do me wannan dayan abe cece ta ba ko shi kam annabta neman sama ake ne ai ba ne kake ba Allah ne zai ga zuciyanka ya ga cewa kai zabebe ne sai ba ka annabta amma ba mutum yana duk kokarin sa cewa sai an bashi ba mukami ne na duniya ba tana ka nema a baka kace kai ma dole sai an baka shi yasa Allah ta'ala musu raddi yace Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu Allah shine ya san inda yake sa annabtan sa da manucin sa ya san waye ya cancanci ya zama annabi wane ne kuma bai cancanci ya zama wato ainihin annabi duk wanda ka Allah ya ba annabi ya cancanta ne to wani kaburi kuma kin Allah bare zai ce to ni ma to sarautan garin ku ne da za a baka baka ne mutu na sarki kaga ba haka bane zabi ne na ubangiji subhanahu wataala ubangiji subhanahu wataala ya fada wa ce wa qalu la nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatin azim ahum yaqimuna rabbi kafirin makka da wai mushrikai quraishawa suka ce wannan qur'ani da saukar wa wani babban mamman da cikin alqaryatin azim ai mu imani wai amma ka samu ba amma ka saukar da alqur'ani amma ba ba manzo Allah ya sassama maraya ne sai a je zama annabi to ai tsakanin makka da aif abin da mutane to da a saukar da alqur'ani cikin su amma ka akwai alwalid ibn mughira shine babban su din gaba to da shi ya zama annabi mana aidda da su bi shi a dai kuma akwai urwatu ibn mas'ud as-saqafi shi ma babban kafiri to da ya zama mana ai zama annabi wai da a ce ɗaya daga cikin mutanen guda biyu ne da za su bi dama cewa gabanin su ne masu jagunta su akan kafurci
shine Allah da musu yace a hukum mu yi muna rahmat rahim su suke rewa rahmat ubangijin ka su suke rewa annaka ne da za su ce wai abawa ne ka abawa ne Allah ta'ala shi ya san waye cancin ta ba su ya bashi hannan imani waye cancin da mu'mini ya bashi man waye cancin da zumi addini Allah ya bashi haka Allah ta'ala ke rewa rahmat ka isa ka ce kai zaka nuna masa ba wani tarka ba ne ba ban ta'ala babu mai sashi abu kuma me hana shi yin abu saboda haka wayannan mutanen sun rena manzon Allah alaihi wasallam suna ganin ai tunda shi ya tashi maraya ba shine ya kamata ya zama annabi ba a cikin suratul furqan Allah subhanahu wa ta'ala ce yara auka in yattakhiduka illa huzwa hadha alladhi ba'athana rasula in suka ganka suna maka izgilanci sai su ce wai wannan ne Allah ya aika manzo manzo yana wuce to kudu wannan shine manzo yanzu wannan Allah ya aika manzo sirrina shi to shi yasa ubangiji ta'ala ya kama su ya dandana musu kudan su ya halakar da su ta cewa sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madaukar mutune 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 mai dangi dangin sa daraja mutune tun ma annabi ba sun san masa suna al-amin amince kaga karshen kai da mutun kenan kaka ce amince tun wanda Allah ya zabo shi ga cikin dangi wanda bai san ta kashe wannan dangi ba wa badal judi minka karimun min karimin aba kurma shi mai daraja ne dan mai daraja dan mai daraja sun sani to amma kuma su karufi kan su wai yanzu wannan ne zai zama annabi sun manta da darajar da suka kafin ya zama annabi sai da yazo da addini ne sai sai zama ba wani abu ba kaga kafuri ne kawai hadisi ya tabbata cikin sahih muslim manzon da mai yake cewa inna allaha astafa min waladi ibrahima isma'il wastafa min bani isma'ila bani kinana wastafa bani kinana ta quraish wastafa min quraish bani hashim wastafa min bani ya zaba da yan annabi ibrahim ya zabi annabi isma'il din jerin yan annabi isma'il Allah ya zabi kinana daga jerin yayan kinana kuma Allah zabi quraishawa da quraishawa Allah zabi banu hashim daga banu hashim kuma Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta shi kawa ya shi annabta kaga zabe ne dan zabe be dan zabe be kakan shi annabi ibrahim alaihi salatu wassalam to ubangiji subhanahu wa ta'ala ya duba darajar manzon Allah da matsayin sa ne